A Hauwa, kina ta nan? Allah sarki, kwana biyu wallahi. Hauwa da mai kina nan. Hauwa, cin amana ne ban so Hauwa. Na ganci da ke da tare da Bakes. Kin sai da nake tare da ke, nake nuna miki so na gaskiya. Duk garin nan ba wadda nake so irin ki. Haka ban son cin amana. A ni wannan ba saurayi na bane ba dan uwana ne. To yanzu tunda kin ce kina suna ko? Yi min farin soyayya mai. In dai son da gaskiya kike ne, ki min farin soyayya an ga. Ba gefa wiki da ji. Gaskiya na tabbatar da kina suna gaskiya. Sai ina son ka. To yanzu kina ji ko? Ta. Ni ma fa ya kamata zo in je wajen Hauwan nan. Gahi yanzu garin nan yayi zafi dan keken ma da nake hawa na sayar da. Gahi yanzu kuma gahi wajen mai naman nan 5,000 ike bi na. Gahi ta in ba nama ba ta fuka. Face ana kiran ka a waya yar wahalar ce satin da ya wuce na bata tanke ta mai da ni gaba kullum ta wanke she call me up Yanzu ask me Hauwa, ki gaya min da me kike so? Allah shakure minki kaman kin ci ne. Insha Allah kaman kin ci. Kai. Wallahi to ki dai bari Hauwa. La ka rasulullahi. Hawa. Hawa manyan yan mata Hawa ta. Hawa. Wannan dan uwanki ne Hawa. Dama na ji ke kwanaki kin ga mun zaki bako. Shine wannan kenan. Wai wannan waye? Wannan shine Masoyi? Ni ko shi? Kai To yanzu na waye masoyin? Waye masoyin? Wannan hima masoyinki ne? Inna lillahi wa wai inna kai ilaihi uban raji'un. waye kai? Kai uban waye? Hawa yanzu amana ta kike ci yanzu Hawa kenan? Hauwa? Yanzu ni Hawa ni zaki ci amana ta Waye Hawa? wannan wai? Eh? Kai Wallahi yau ne raba ni da kai sai Allah. kai bura ubaka. Yau ba dariya ka ji wannan ba abin dariya ba ne. Yau ba dariya ba abin dariya. Ba ni ba kiran ni ba Allah ya sama. Kai uban waye? Ana so maka nama ne. Wallahi Kullum ya ce ka ba kula kowa yanzu sai ka zo ka ce kana son ta. Ƙaryarka wallahi. To bari ka ji. Kaga keke na nan da nake hawa nake zuwa gona akan Hawa na sulhuntar da shi yanzu ba ni da komai. Yanzu na zo wajen Hawa yanzu mun zo mu sulhunta a zo a yi magana aure kai yanzu ne same ka. To tsaba wulakanci muna tare sannan zaka zo. Ni na san maka saurayinta ne. Wallahi baka isa ba. Ni na san maka saurayinta ne. Baka isa ba. Wallahi baka isa. Wallahi za a yi Gobe na ba Hawa ne ma. Ina Hawa ne ma. Ina Hawa. 5 years of madness. Hawa. kai hidota. Wallahi baka isa. Wallahi nayi kadan yanke. Wallahi na ga Ba uba za a yi. na sha kwana ina Allah da ke ni da sauran Yanzu da Baka isa ba. baka isa. cikin Years of madness.